In the home of semi-large family, intrigues, crises, hypocrisies, tensions, stresses, a lot of controversies on the increase, all as a result of inheritance, which divide them into factions. Mai daraja, precious. Kuma sai na yi ɗaiɗai da shi a halinsa, sai na tarwatsa su gaba da ke. Wallahi al'azim har iya raina na rantsi da Qur'ani izifi sattin. To tinka, tunda kin faɗa ka. Mai daraja, precious. Soyayya mun jiro kamshi gano furtin zauna wani madari soyayya na jiro kamshi furtin zauna wani madari soyayya mun jiro kamshi gano furtin zauna wani madari. Production of Nas Entertainment, a prestigious and sensitive theme of our time. Precious. Produced by Ubale Ibrahim. And directed by the reasonable director Hussein Ali Muhammad. The family falls into chorus, hue and cries because of wealth. Munafiki algungumi azzabi katafi dukiya mahaifina tana hannunka a matsayin karwana ne a shekarya ne kai bai tsuwa shi. Daso vows to break Alhaji Kabiru, his family, his reputation through various acts of tricks and manipulation. Mai daraja, precious. Nasir Umar Bandis movie. Precious. Alas, she root the negative part of her wickedness.
lies, wrongdoings, and tricks. Duk lokacin da zai wulakanta da sai ya ga bala'i da musiba a rayuwarsa. Dan manyan arna ma sun buga. Wallahi sun buga sun kasa. Babu abin da zamu nan gaban yayi da wani mai sai labari. This is the hour of tribulation. Find out a lot more in Mai Daraja. Da kai baka gaji mutunci baka kuma gaji abun arziki ba. Gaskiya ne ba shi ya haifi ba. Idan ma wani bakin ciki zai zo ya wuce fara Ni ba tsantacciya ba ce ka gani kuma saboda haka ba zai taɓa yiwuwa a cikin haɗa iri da zuri'a. Ba ni da hannu a cikin al'amarin da kuke zargi na da shi. Ba ni da hannu a cikin amma Allah ya gani. Directed by the reasonable director